ya Allah karka fitine mu karka jarabe mu da abin da ba mu iyawa. Ubangiji Allah a dukkan halinka kakan ci wani wanda zai zamo jagora. Allah ka ƙara jagoranci wa shi Maulana Allah shi masa jagora da alheri. Allah shi ƙara masa lafiya da haƙuri. Muna roƙon ka Ubangiji Allah wanda ya asasa wannan muhalli da dukkan wanda ya bada gudumawa. Allah ka biya bukatun su, Allah ka fitine su da abin da ba su iyawa. Ya Allah muna roƙon ka yadda ka tara mu a nan ka tara mu a aljanna gidan jin gayinka. Muna roƙo Ubangiji Allah yadda ka tara mu a nan mu yi abin da za mu yi lafiya mu gama lafiya mu koma gidajen mu lafiya. Allah shi kowa gida lafiya. Allah shi saka wa bakin mu da suka zo da nesa domin kauna da kaunar musulunci. Allah shi masu sakamako na alheri. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى عليه وأجل يا مولانا حفيظ بك في أمورنا وأرنا سلسلة الجميل فيما نعمل فيك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Mun saurari da wannan zama kenan daga bakin babban limamin Bauchi Sheikh Bala Ahmad Baban Inna, Allah ya saka masa da alheri. A gurguje za mu kira wani sayyidi Sheikh Usman Bauchi domin ya albarkaci wannan zama da wasu